Kin ci amanata, kin ci amanata, kaso mai san ka shi ke da rana, mayaudari san ba shi da rana. To ni sai akan ki ne na gane da rai ake so ba wai da zuciya ko ra'ayi ba. Kin ce ummani kaɗai ne naki ko da bayan babu ni ba za ki madadi ba. Kin ce rayuwa da ne kika tsara ashe a baki kawai zuciyar ki ba hakan ne ba. Ni ko na saki jiki fa da ke ne zuciya ta yi na'am da ke baki to sai na ba. Sarin zuciya na buɗe leƙa dogon kunnuwan ki ga labari ni da kaina nan zo da shi ba aiki ne ba. Zafin so ba ya wuce nan mashi kaifin sa wani wuka mai washi. Ta yi kira abin da ba mai amshi. Ni daga ke kofa na kulle, ni daga ke kofa na kulle. To ban kunnuwan ka mai sauraro a yau na ma labarin da ya saka ni cikin damuwa. Labari zama na ummul kairi, ummul kairi ko ko ummul shari. Dogon kunnuwan ka mai sauraro za ka sha labari amma ba sai ka bi gudunmawa. Ummul kairi masoyiya ce gare ni ban kunnuwa ka ji. Ka so ni na so ta ummul kairi amun fa kashkar ka so ka ji. Rashin ganin ta ko da wuni wallashi har damuwa na ji. Domin da ita fa na amince har zuciya ta fa babu wasa, babu wasa. Farkon haɗuwa da ummul kairi zan je labarar can ne nazari. A kusa na ji an kiran suna na take na juya domin nan ga wake mun nema. Tace mun sunanta ummul kairi za ta ban labarin ta in muka samu gurin zama. Na ce mata yanzu za na karatu amma idan na dawo za na bata ina dama. Ta ce da ni fito ta gode amma dan Allah in ba ta nan ba na wayana. Ashe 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 bayan na fito daga laburare sa'in za na je da ɗaukar lakca. Sai na jiyo kiran waya ya doka, sai na ɗaga na ji ummul kairi ta ce ina nan ke an shiga a lakcar education. Ashe department ɗin ku guda. To ni ban sani ba an shaida ta sani domin sa'in nan muna labul wanne kunjiya. To daga nan muke zama da ummul kairi, daga nan sai ta ce ba ta samu sururi. Ta ce mun tana bukatar mu haɗa mu rufe karatu domin mu dinga karawa kai sani. Ta ce lamari na na burge ta a makarantar nan ba guda ciki wanda ta sani. Ta ce mun na zama abokinta ko yaushe mu dinga yin bita. To daga nan na koyi sabo da ita ko da yaushe ta zama abokiyar bita ta. Sabo nai da ita babu misali da sanda nan zo bata zo ba ni na kan dan yi lalura. Daga nan zuciya ta kama da san umma, ita ma sai ta ce a so ta yo shumma. Labarin akwai yawa mai sauraro ashe asalar umma za na je ni gidan yari. To ka dan biyo ni mai sauraro dan jiraye ni za na ɗora inda na kwana. Ya isa.